Barka da zuwa tashar Gutsurtsoma TV. Ɗan uwa ka danna alamar subscribing domin kasancewa da mu, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na yau da kullum. Mun gode. Kan labarin namu na yau kenan. A yau kwalejin ilimi wato Sa'adatu Rimi a yau ta yi zanga-zanga sakamakon ɗalibanta sun fara exam, inda ɗalibanta suka yi zanga-zanga saboda basu lamunce da tafiya hutun da aka ce an yi ba na coronavirus, wato wannan cuta da take damun mutane COVID-19. Su dai ɗalibai gaskiya ba su ji daɗi ba sakamakon nuna hakan, shine isa suka fara zanga-zanga a fili. Ku biyo mu domin kalla yadda abin ya kasance. Mun gode.